Hukumar EFCC ta kai sumame zuwa wani gida da ake alakanta shi da tsohon Attorney Janar na Tarayya Abubakar Malami a wani mataki da ya janyo cece-kuce. An ce 'yar tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari tana cikin gidan a lokacin da jami'an suka kai sumaman, lamarin da ya ƙara jan hankalin jama'a. Matakin dai ya zo ne yayin da bincike mai zurfi ke ci gaba kan zarge-zargen da suka shafi kuɗi da ayyukan ofishin Malami a lokacin da yake ministan shari'a. Jami'an hukumar EFCC sun rufe wani gida da ake alakanta shi da tsohon Attorney Janar na Tarayya kuma ministan shari'a Abubakar Malami a daren ranar Laraba. An bayyana hakan ne a wani mataki na hukumar a matsayin ƙara tsananta bincike kan zarge-zargen da ake yi wa Abubakar Malami. Rahoton jaridar Daily Nigerian ya nuna cewa motoci da dama na EFCC tare da jami'an su masu ɗauke da makamai ne suka mamaye gidan. An ce na Hadiza Buhari, matar Malami ta uku, kuma 'yar tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari tana wurin a lokacin sumaman. EFCC sun garkame gidan Malami. Majiyoyi sun bayyana cewa rufe gidan ya zo ne a lokacin da Malami ke ci gaba da kasancewa a tsare, bisa zarge-zarge masu yawa da suka hada da cin hanci da yadda aka sarrafa kuɗin da aka kwato daga dukiyar Abacha. Masu bincike sun kuma karkata hankalinsu kan wasu asusun banki da mu'amaloli na kuɗi da ake zargin suna da alaka da lokacin da Malami ya rike mukamin Attorney Janar na Tarayya. Rahotanni sun ce wannan sabon matakin alama ce ta yadda EFCC ke ƙoƙarin zurfafa bincike ba tare da la'akari da matsayin siyasa ko dangantaka ba. Rahoton jaridar Punch ya nuna cewa hukumar EFCC ta kai sumame ne a gidajen Malami da ke Abuja da jihar Kebbi. Malami ya auri 'yar Buhari a shekarar 2022. Abubakar Malami ya yi aiki a matsayin babban lauya na ƙasa daga shekarar 2015 zuwa shekarar 2023, inda ya kasance ɗaya daga cikin manyan jami'an gwamnatin Muhammadu Buhari. A watan Yuli na shekarar 2022, Malami ya auri Nana Hadiza Buhari a wani biki na sirri da aka gudanar a masallacin fadar shugaban ƙasa da ke Aso Rock a shekara ta ƙarshe ta mulkin marigayi Muhammadu Buhari. Wasu rahotanni sun bayyana cewa Nana Hadiza ita ce 'ya ta uku ga tsohon shugaban ƙasa marigayi Muhammadu Buhari. Jami'an EFCC sun tabbatar da cewa an taɓa baiwa Malami beli, amma daga bisani aka soke belin bayan zargin rashin cika wasu muhimman sharuɗa da aka gindaya masa. Abbas Yakubu Yaura, Yaura TV.